Sheikh Muhammad Jamil ya yi magana sosai akan wannan matsala, kuma ina fatan matasa za su saurare ni sosai da sosai. Wato duk namijin da yake wasa da gabansa har ya biya bukata har na gaba ya samu waɗannan cututtuka, ba wasa da gaban ne ya haifar masa ba. Lokacin da yake fitar da wannan ruwan da yake fita daga jikinsa, akwai ruwan da ba ya samun daman fita yake branches a jikinsa sai ya haifar masa da cuta. Suna haka wannan cutan ruwan da ya saura bai gama fitan ba shine yake zama masa fitina, shine yake zama masa cuta. Kuma daga cikin cutar da yake samu na farko zai dinga samun zafi lokacin fitsari, wani lokaci kuma ya samu gaban na kankancewa, kuma ya dinga samun iyayen kankan kaciyar na masa kaikayi, kuma ya dinga samun duburarsa na kaikayi, kuma ya dinga samun bakinsa na bushewa, ya dinga samun tashin zuciya, ya dinga samun ciwon kai, ya dinga ganin idansa yana ganin hazo-hazo kamar ya fada a zabe, ya dinga ganin kuma jikinsa na kiyashi ya dinga jin zafin jiki. Wannan hanyar da zai bi hanya guda uku ne. In ya bi wannan hanya kuma ya daina abin da yake yi, insha Allah ta'ala zai daina. Na farko ya samu gwanda ganyensa, ya samu ganyen mangoro guda 7, ya samu kuma kankana kaman yanka na naira 100, tunda alibiya yake ya nemi na dirham 1 rabi, ya samu kuma danyen citta, ya samu kuma kurkum, da turanci ana ce masa turmeric, da larabci ana ce masa kurkum, shi kuma ya samu guda 6 a kankare shi, a samu kuma tafannuwa guda 1, a samu kuma ruwa pure water guda 6 a guda 8 lita 4 kenan. To idan ya tafasa wannan ya fara sha, in mutum yana da cutar sanyi ko yana da UTI, shekaran jiya a wajen da muka yi daura Amina, wani bawan Allah shi an ce ma prostate yake da shi, in ya tsuguna ba ya iya fitsari, abin da zai fito kuma jini ne. Ya ce kuma ya fi shekara guda bai san ma yana da mata ba. To wannan in aka tafasa shi, ko mutum lafiyarsa kalau, in ka tafasa, yin akwai alamar cutar sanyi a jikin mutum, kana tsuguna za ga fitsarin ka dawo kamar man gyaɗa. Wannan shine muke ba da shawara ma iyaye da suke da yara a makarantun boko islamiyya, duk sati asabar da lahadi ya zama a gidanka ana dafa shi. Asabar da lahadi yaranka da suka shiga bayan gidan makaranta, matanka da ta je bayan gidan office, kai da ka je bayan gidan office, ya zama duk nan asabar da lahadi a sha wannan, monday a tafi makaranta, a tafi wajen aiki. To amma shi kuma wannan dai saba, kamar suna iyalai sai dai a samu ganyen gwanda guda 1, a samu tafannuwa. Kamar yanzu mutum yana da family, mukaddara yanzu dai rayuwar yan boko, matarsa 1, ƴaƴansa guda 2, sai kuma mai gadi ko kuma kanwan matarsa, kaga su 3 su 4 kenan duka a gida, kaga zai wuya su ci rabin buhu ma a gida. To saboda haka inda wa'annan gidan ne, sai a samu kankana rabi, sai a samu tsamiya, sai a samu danye, sai a samu tsamiyan 4 so 3 nawa 12, sai a sa, sai a kawo tafannuwa dunkule 3 a sa, sai a kawo danyen citta guda 2 sai a sa, sai a kawo ruwa lita 4 sai a zuba, sai a tafasa. In aka tafasa shi fa ba da sa turmeric ba, domin ba matsalan zafin fitsari ko kankancewa, yanzu flushing ake so ai. In aka dafa, an dafa shi ranar juma'a washe gari, asabar kar yaro yi breakfast a bashi ya sha, ya tafi islamiyya. In ya dawo da daddare kafin ya kwanta ya sha, ranar lahadi ya sha, ran monday su sha, a dakatar a yi. Da izinin Allah duk wani ciwon sanyi da ake, suka ce fa hatta